Sharkafce TV, sabon kuce. Ya Sharkafce TV, sabon kuce. Ya Sharkafce TV, sabon kuce. Mai sauraro, idan kai ne yaya za ka yi? Misali a ce tafiya ta haɗa ku da kai da sirkarka da kuma mafiyarka da kuma matarka. Kuna cikin tafiya sai ishirwa ta kama ku sosai, amma kuma gashi babu ruwa kusa, sannan a inda kuke babu gidaje. Sai kuka ci gaba da tafiya. Ba ku nisa ba sosai ba sai kuka hango wata rijiya, amma matsalar babu maɗebi. Ina nufin babu guga, kuma sannan babu kowa kusa da gurin. Har kun yanke shawarar cewa kai bari ku ci gaba da tafiya. Sai kuma kai tunanin cewa ai idan wani ya rike wannan ya rike wannan za ku iya samun ruwa. Sai ka kawo wannan shawara, sai kuma a karɓi wannan shawara sakamakon babu wani zaɓi da ya wuce wannan. Sirkarka sai ta fara shiga rijiyar, sai mahaifiyarka ta rike ta, kai kuma sai ka rike mahaifiyarka, sannan matarka kuma sai ta rike ka. Sirkarka ta kai ga ta ɗebo ruwan, tana shirin ɗebowa sai hannun mahaifiyarka ya yi sanyi, hakan sai ya sa sirkarka sai ta subuce, sai ta faɗa rijiya tindim. Faɗawa da ke da wuya haka, sai hakan ya nusar da matarka cewa mahaifiyarta ce ta faɗa ba mahaifiyarka ba, saboda bata ji cewa ka yi kuma kai wani abu wanda ya nuna alama hakan ba. Cikin fushi sai matarka ta ce maka ka saki mahaifiyarka ita ma ta faɗa, saɓanin haka za ta saki hannunka ku fara gaba ɗaya. Mai sauraro, idan kai ne nan yaya za ka yi? Ku aje mana, kuma ce ku rubuta mana a comment section, muna jira. Mu gode. Ya Sharkafce TV, sabon kuce. Ya Sharkafce TV, sabon kuce. Ya Sharkafce TV, sabon kuce.